Abu na uku barantar da Annabi Sulaiman alaihi salam da Allah subhanahu wa ta'ala yayi saboda an jingina ma Annabi Sulaiman ƙarya cewa ai bai mallaki aljanu da mutane da tsuntsaye haka kawai ba sai ta hanyar tsafi to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kafara Sulaiman maimako a ce wa ma sahara Sulaiman ana so a ce ai Annabi Sulaiman ya mallaki mutane ta hanyar tsafi to sai Allah ya nuna ai Annabi Sulaiman bai yi tsafi ba tama ba ambaci kalmar tsafin ba sai aka ambaci hukuncin tsafin sai aka ce wa ma kafara Sulaiman Annabi Sulaiman bai kafirta ba abu na hudu shine su masu tsafin su ne shedanu kuma su suka kafirta sai Allah ya ce walakinna shayatina kafaru shedanun nan su ne dai suka kafirta me aikin su yu'allimuna an-nasa sihr suna koya ma mutane tsahi yu'allimuna an-nasa sihr suna koya mutane tsafi abu na biyar duk wanda zai tsafin kai tsaye sai ya zama kafiri shi yasa suka ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur ba su koya ma kowa ma tsahin ba su koya mashi su kansu shedanin sai sun ce mashi fa mu fitina ce saboda haka kakka sake kafitinu ka kafirta ta hanyar me ta hanyar yin sihiri in ya ji ya gani ya doge ya ce ya ji ya gani cikin ne su koya mashi ya yadda me ya kafirta to daga nan ya suka kafirta sai su koya mashi sai Allah ya ambaci wani abu daga cikin kalar tsahin da suke yi na cewa suna rabewa tsakanin miji da mata haka kawai mutum na son matar shi tana son shi sai a waye gari bai kaunarta ko ita ba ta kaunar shi a rasa dalili wasu sun shiga sun fita sun kahirce an kahirto musu abu na nuna na hudu na biyar na shidda shine in an tai lahira to ba su da rabo ba su da rabo a lahira duk wanda ku je lahira bai da rabo kaga sai kafiri Allah ya ce wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq in khalaq bai da wani rabo a lahira wa labi sama sharu bihi am basam law kanu ya abu na bakwai Allah ya nuni da basu da imani wanda ku bai da imani kafiri domin imani shi kadai ne abin shiga aljanna ba za ku taba shiga aljanna ba sai kun yi imani to su wannan sai Allah ya ce walau annahum amanu wattaqau lamathubatu min indillahi khair law kanu ya'lam da sun yi imani sun yi takawa to gaji kenan duk abin da suke ba su da imani shi yasa Allah yake cewa da sun yi imani sun yi takawa to kaga wannan abinda malai ya kawo mana anan yanki ne guda biyu da ke nuna kafircin mai yin tsafi daga cikin yanki bakwai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a jere cewa mai matsafi dai kafiri ne duk mai zuwa yi tsafi kafiri ne duk mai zuwa wurin boka to ya kahirce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima qalaku faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam to wanda yaje dan boka ko dan duba ya kuma fadi mai abin da ya fadi mai kuma ya gasgata shi nace eh gaskiya ne yazo ya aiki da abun kai ya gasgata shi ma tun daga can to ya butulce ya kafirce mu abin da aka saukar mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
saboda haka waɗansu duk sun kafirce saboda neman kuɗi, sun kafirce saboda neman duniya da neman mulki. Ko a kasuwar garin da ana gyara ta an ba da dama a zo abin nan, sai da aka samu an nemo wani birkila ga kuɗi za a bashi amma bunsuru baki kirin ne zai yi fulo a shago da shi da ransa, yace shi ba zai ba ga bunsurun tsaye da rayuwar shi an kinkimo shi amma za a sanya shi a cikin rami a cikin shago dan kukudin shago ga ramin nan an yi abin a daddan ne sai an zo rufewa sannan za a rufe duka gaba ɗaya da shi a yi fulo da siminti a sa tiles yana ciki da ranshi da sauran tarkacen da boka ya bada. Shi wanda ke faɗin haka ɗin shi aka sa yake cewa shi ba zai ba gaskiya ya wuce washi ya ce amma wallahi malam ko da na dawo na iske wani nayi na gama abinda nake na fito zan wuce na biyo wurin kuma naga wani yana wannan aikin ko masu wannan zaka same su a gaba wani lokaci a masallaci akwai labari da wani malami ya taɓa badawa da daɗewa yake cewa waɗansu yara suna irin wasannin nan nasu suna zuwa bayan gari can daji suna nan suna ta ɗan wasannin su da tsalle-tsallen itace-itace sai suka ga wata mota tana shigowa tana ta hawan kuyye tana ba hanya sai wani mutum ya fito ya taho da ɗan wani abu nashi ya zagaya ya diba ya diba bai ga kowa ba su kuma yara ganin haka suka shige icce mai duhu suka haye yana zuwa sai ya fiddo wata ya ƙwarya ko ƙoƙo ya aji sai ya diba ya shiru ya natsu da ya gaba kowa sai bude mota shi ya ɗauko jariri sabuwar haihuwa ya taho da shi ya zo nan yana zuwa ta baya ya yanka yaran ya guntula kan ya daga kafafun ya rike haka jini suka yana tsiyaya sai da jini gama tsiyayewa sannan ya kalli ya mai shanya abin shi ya kwankwade tas ya imana duniya ke nema amma abin mamaki da aka zo ana ta nema ana cewa an sace jariri a unguwa menene shuru-shuru bayan wani lokaci a masallacin juma'a ana tafiya yara ubansu na rike da su a hannu sai ɗaya yaro na zangura ɗaya na ce ga wanda muka gani din nan ga wanda muka gani din nan sai ka koto na mai asiri wai har zuwa masallaci ya aka zo aka zagaye shi ya dinga kyarma babu magana babu ba da amsa lalle shi ne kawai nan inda yake abin da yake da shi bai isa ba tsahi yake so yayi ya zama ya samu abin da ya samu duniya suna nan babu iyaka kun sani an yi lokacin da har yan dahora kadangare an yi yan damfara na kadangare ko matsafa ne sai dai ka ji kadangare yana ma yawo a jiki don ya tuna baya can diya san an yi wannan kadangare ba yanda za a yi ka zauna lafiya sai ka biya kudi ma dudu a ce a cire maka shi in ka rike nan gashi ka rike a cinye ka kana jin lalle ka dangare ne gashi ka rike kawai sai ka ji shi kuma zuciya kuma wannan cinye kana nan sai ka ji shi na duk a jikin ka yawo yake yi ka dangare musamman mata su aka yi zuwa a samu kuɗi nan wurin kawai sun fi tsoron ka dangare fiye da namiji ko farkon irin fitowa wayoyi din nan kafin wannan manyan su shigo an samu wani wanda ya aje wayarsa an tsahe ta an komai aka ce ya tsaya wasu yara za su wuce sai yake cewa kai ku ɗauko min wayan nan ita kuma yar babbai ta ce ma ɗaya kake ɗauko ta hana sai ya fara zare mata idanu da faɗa ta ce to ba ka duka ka ɗauki abinka ya ɗaga murya ta ɗaga murya yarinya ahe jama'a suka taru ga kuma waya ƙasa to ya za a yi asiri ya riga to ke ya aka yi
wai dole he mun dauko mai waya shiga ta nan ni kuma nace ba za a dauko ba shine waye yake mana fada da zage zage aka ce waye waye ya shuru aka ce mallan ka dauka ka duka ka dauki wayarka nan take a gane karatun ya hoki akai juyin duniya yake to wasu suka ishi ishi suka ingiza shi da yaga zai bakunci lahira ba shiri sai ya dahi wayan nan yana dafa ta ya bacci aka ta gidan shi wanda suka san shi aka ce ga inda yake da hukuma da wane ne aka ta na zuwa ina wani bai dawo ba ya ga zaka za ina ɗakin shi aka ce ga wani wuri can amma ha makullin kadai shi kadai yake da abin shi aka buge kwado ana shiga aka haska cikin duhu sai gashi manne jikin bango kame sai aka ce matan shi to kun je bai nan